mai kamar ka cikin yan adawa ba ayo ba, mai cika da murubar da ba kamar su ba, daya mai kama da dubu ba za ku ce mai ba, gwamna yau gwamna a gobe ban yi ƙarya ba, wanda ya ki ka ko ban ga yayi daidai ba, ga masarin mu Aminu ne masarin mu, daga Bello kwarai ka zamo madafar mu, bai kama da zuwa za mu bi ka kai mu, da kai da baba Buhari next level tamu, masarin ubanmu ne masari, kai masari gwaninmu ne masari, kai kake aikin raya katsinawan mu, asibitai ka gyara su baba daɗinmu, ɓangaren ilimi a zuwan ka gatan mu, ga ruwa ga ruwa mun samu zuwan ka babanmu, muna Buhariya muna masariya, mai Buhariya za ya yo masariya, mai masariya za ya yo Buhariya, yan bukata aƙida ko ba su bin hanya, Umar Yamulan wani nima ina hanya, kai zaman gan waka a gaban masariya ce muke jihar Katsina ba bakar aƙida mai samun ringa zagin na gida. Ku ce masariya ce muke jihar Katsina ba bakar aƙida mai samun ringa zagin na gida ba. Masariya ce muke jihar Katsina ba bakar aƙida mai samun ringa zagin na gida ba. Na sanyo ka tabara malikun almamluku ba mutan gwamba su zo a fara kan kai ba. Ka dafa mini wahidin gare ka kaɗai zan madin na kan duka ba wani ka banza ba. Na ɗauko wasu zantuka na sa su cikin baitika zan miƙa katsinawan mu siyo karɓa. Dan daɗinsa ba za su ce da ni turba, ba za na yi maganar su furta a sha ba. Zan waƙe gwarzon mu mai kulawa da jihar mu wato baba masarin mu ba na gangan ba. Yawa. Masariya ce muke jihar Katsina ba bakar aƙida mai samun ringa zagin na gida ba. Aƙidar da suke batu jarida ce ba mawallafi ba a san wa yake bugawa ba. Antifati a cikin gida kuce sun shiga gargada ta ramin da ba za su iya fitowa ba. Muna baba masari ba mu iya raina mafari ɗa ba zai canza uban shi ko da yasu ba. Mu aƙidar karya ba za mu ɗauka ba. Mata walla muke baba wanda bai zamba. Kulun kulbi ta muke da duk wani bara gurbi sai masari a Katsinar mu mun karɓa. Masariya ce muke jihar Katsina ba bakar aƙida mai samun ringa zagin na gida ba. Aƙidar banza ku kama Allah shi zai fi duk kutu ba a tun lokacin kuna saura. Domin duk wata sassaƙa ga gamji kamar waiwayi kuke yi masa shi ka jura duk sara. A sai baba masari katsinawan mu na duk kwazon ukun nan duka babu wanda ya kaura. Bugu dalla ta amini shi yake gyara, don ko shi ne zai kai mu can filin tsira. Mutumin zaki ɗaga Bello baba aminin mu dai muna tare da kai ba za mu canza ba. Masariya ce muke jihar Katsina ba bakar aƙida mai samun ringa zagin na gida. Mai aƙida ta Buhari baba ɗan Bello masari katsinawa mun bi ka ba mu canzawa. Baba kai ke da majority fagen aiki ka kware a ko ta ina baba kai ka gyarawa. Plus mun fadi da babban murya muke ka maimaita ayyuka ka yi dawa. Gabar wancan duka zai yi rusawa. Mun ga canji a zuwanka babu kushewa. Gwamna Bildoza tarwatsa su dallatu in ka gansu masu aƙidar da ba ta ɗorewa. Masariya ce muke jihar Katsina ba bakar aƙida mai samun ringa zagin na gida ba. 080 32 36 8728 naku Umar M Lawal Skabi Zamanga yaron babanci ne yawa. Sai masari sai baba Buhari Katsinawa, Sai masari sai baba Buhari Katsinawa. an yi walƙiya mun hango ku yar bakar banga. Sai masari sai baba Buhari Katsinawa. Kuna duhu muna haske mu kuke wa kankan ba. Sai masari sai baba Buhari Katsinawa. Yan bakar aƙida tarkon ku bai ga komai ba. Sai
ganin ka mai jar koma ka bar ciruru ba sai masari sai baba Buhari Katsinawa duka mata wallan Hausa muka rike baba sai masari sai baba Buhari Katsinawa ba za mu bar shi mai jalle ya kai mu ya baro ba sai masari sai baba Buhari Katsinawa yar burin ce mun gan ku ba da waiwai ba sai masari sai baba Buhari Katsinawa mu sai masari sai baba Buhari Katsinawa sai masari sai baba Buhari Katsinawa gida masariya ce suke kududduba sai masari sai baba Buhari Katsinawa kasuwanni masariya suke kududduba sai masari sai baba Buhari Katsinawa malamai masariya ce suke taba wai ba sai masari sai baba Buhari Katsinawa ɗalibai masariya ce suke kududduba sai masari sai baba Buhari Katsinawa su ce sai masari sai baba Buhari Katsinawa sai masari sai baba Buhari Katsinawa wanda zai ki wannan koshi muke kirawawa sai masari sai baba Buhari Katsinawa mai bakin ciki da hakan ko za ya zamo gawa sai masari sai baba Buhari Katsinawa ku ce yar bakar aƙida bana duka sun zamo gawa sai masari sai baba Buhari Katsinawa sun yo bawan babu tudun dafawa sai masari sai baba Buhari Katsinawa bare shi ba ganye wayo sun yo gwari sai masari sai baba Buhari Katsinawa su zatansu sun yi nuko ba su sani ba yayi wari sai masari sai baba Buhari Katsinawa baba masari shi ke karya dukkanin kwari sai masari sai baba Buhari Katsinawa sai baba masari sai baba Buhari sai masari sai baba Buhari Katsinawa kamar sai baba Buhari kuma sai baba masari sai masari sai baba Buhari Katsinawa sai masari sai baba Buhari Katsinawa duko sai masari sai baba Buhari Katsinawa sai masari sai baba Buhari Katsinawa sai masari sai baba Buhari Katsinawa kai sai ku tafa ku ce mini sai baba masari sai masari sai baba Buhari Katsinawa mata sai ku tafa ku ce mini sai baba Buhari sai masari sai baba Buhari Katsinawa tsoffi ku tafa ku ce mini sai baba masari sai masari sai baba Buhari Katsinawa samari ku tafa ku ce mini sai baba masari sai masari sai baba Buhari Katsinawa haka sai masari sai baba Buhari mun Masari ya ce muke jihar Katsina ba bakar akida mai samun ringa zagin na gida ku ce masari ya ce muke jihar Katsina ba bakar aƙida mai samun kazagin na gida ba Masari ya